Bismillahirrahmanirrahim. Garin nan akwai yawanci rana Allah zai kiyaye tsakanin ni da su. Allah kiyaye tsakanin nagari da mu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kwarariya. Bari dai muka wannan kiɗa na mai kaya ne, bari dai kuma mu kunna gidan rediyon nan waje mai ake adon nan. Ya kwarariya. Da kike zaɓin cikin muri. Rayuwa ba sai dai a hankali, kai kana ga yadda da wannan yake da tawarbarewa. Ya gayi fa. Wallahi wallahi. Wai yanka a gefe. Wallahi kawai rayuwar ce ta faruwa ne. gayan nan ko yana nan agogon nan. Abu ɗazu na biyu ta shagon su na gan shi a ƙofar gida. Roban ne ba je ka san ba a rasa makari fa a gon gayan fa. Kai yanzu so kake ka ce ba kai ko sisi duka ji kai wannan wanka. Kawai rayuwar dai kai ka sani ba an je da. To shikenan kawai. Subhanallah. Ai wancan kama buba. Ai kamar buba. Subhanallah. Subhanallah. Ya dai wuda mana da. Bismillahirrahmanirrahim. Dan mutumin nan ya betar da ni abincin da ya kassara ni. Ka san wani abu sai ka faɗi rayuwar fa sai dai a hankali. a hali. Allah ka ganni nan gaye tun da safe ba wani yi ne nace ba in yo area daga mun haɗu da gaye. Me ya bambancin zakumi da dan tauli? Girma wanda kake sati na ɗaya naira biyar ɗin kowa bai ke wani ke kallo na zaman Allah ba ku mu samu da ke. ni an nake cewa zan samu makari a gunka. Ni nan hana rantsuwa ba abin da ya sa a baki sai ruwan alwala na asuba na san dai na hadisa ne. Ce ne kawai kai jaci. Wai yanzu aini ina lissafa nan da magariba zan je gurin ka yar guda sannan da kake samuwa. Yanda rayuwa ne. Ba damuwa gaye ni yanzu da bai iya bacci nake ba dan shiga wannan. Na gani ma na yi ba. Yawan ma na ba kai. Wani abu za ka yi ga? Cikin shago. Gaye me ne na kare mai shagon ne. Na ka kuna. Naka ina ga naka